yadda ke kallo dai nan hotunan waɗanda suka zama zakaru ne a dambun da ake fafatawa a jihar Kano, musamman wanda suka yi nasara suka samu sarauta. To kamar yadda Ramadan ma jiya shi ma ya zama zakara, ga hotonsa nan zai hau wannan fili yadda wato zakaru ake lika hotunan kowane zakara. Shi ma Ramadan gashi nan zai shiga sawun zakarun dambe a Najeriya, gashi nan za a sa hotonsa kamar yadda kuke kallo. Ramadan shi ma ya zama zakara a damban da ake fafatawa a Najeriya. Don masu kallo gashi nan hoton Ramadan ne dai kamar yadda kuke kallo, shi ma zai shiga sawun zakarin da suka fafata dambe suka zama zakaru a Najeriya. Gashi nan Ramadan shi ma ya shiga sawun zakarun da suka zama zakaru a damben Najeriya. Gashi nan Ramadan shi ma ya shiga wannan sawu. Masu kallo ga wata Ramadan ne dai shi ma ya shiga sawun zakaru kamar yadda kuke kallo. Ramadan shi ma ya shiga sawun zakarun da suka zama zakaru a wannan dambe a Najeriya. Ramadan Garba shi ma ya zama zakara a wannan rana, gashi nan hotonsa ne a sama kamar yadda kuke kallo. masoya wa'anda suka taimaka mun, na gode. Allah ya saka alheri, Allah ubangiji ya kara mu. Wannan sako ne daga zakaran da ya samu nasara ta mota mai girma mai daraja Murtala.